Haba baby, ina ta magana dan Allah ki tsaya ki saurare ni mana. Dan Allah ki tsaya ki saurare ni. Wai kai dan girman Allah ban ce ka daina bina ba? Wai ba za ka daina bina ba, ana soyayya dole ne. Na ce ba na son ka yanzu. Inda ina son ka yanzu na ce ba na son ka. Kar ka ƙara bina. To amma kin san kalar son da nake miki kuwa? Yayya, dan Allah ka dube ka. Wai kai a dole nan mawaki. Ba ka nan kana yawon maula. In za ka je ka nemi sana'a ka je ka nemi sana'a, idan ba za ka nemi sana'a ba ka fita daga rayuwa. To ke dai kin san yadda nake kaunaki a cikin zuciya kuma ba zan iya rayuwa in babu ki ba. Ka taba gani inda aka yi kauna ba? Ke me yake faruwa kuma? Dan Allah ka ji min wannan yarinya fa ina ta magana. Ka shigo magana nan dan Allah ka gaya mu wannan gani. Wane wai? Wannan mana. Iliyasun waka wai? Iliyasun hauka dai. Iliyasun waka kike ce ma Iliyasun hauka? Shine na gaya maka Iliyasun hauka dai, ina ganin na fi ka sani shi. A'a baki san shi ba. A baki san shi ba. Ba ki da labarin ya zauna ya rangada mu Alhaji Aminu mai apple rabkekiyar waka wanda ta rabka min zuciya ya mai zabgegiyar kyauta. Gida zabgege haka ya bashi. Yanzu bai ka san da wannan maganar shine ka bani. To ba tun ɗazu nake ta binki ba, ina ta miki magana amma kina ta wulakanta ni. Kinga na ba ku lafiya ni. To shikenan. Nagode. To yanzu daga nan sai ina. Yanzu ai ya kamata mu je in kai ki ga gidan ko? Gaskiya kan baby, amma tun ɗazu ka banni tun gaskiya baby ka daina min irin haka bana so. To shikenan insha Allah ta wuce haka ba za ta sake faruwa. Dama ba wai ina maka wani abu bane, saboda dai ka kama sana'an ne, na ga kai ta musu abubuwa dai hakan dai ba a. To aikin san da yake shi Alhaji Aminu mai apple mutum ne ya fita daban a cikin mutane. In dai fagen kauna Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, to Alhaji Aminu mai apple ya kware a nan, taimako ya kai Saudiya ya aurar da mutane. Kika sani ko bikin mu da ke ma shi zai daura? Kai masha Allah, amma Allah ubangiji ya biya shi da mafificin. Amin dan Annabi Muhammadu, amin dan Annabi. To shikenan je. Iliyasun waka kuke ji malam, Alhaji Aminu mai apple sannu gaska. Na dogo tambura zana wake jarumi, Alhaji Aminu mai apple rabbi ya ja da kwana. Salati ga shugaba gatan kowa, Annabi Muhammad kai ne na yi kamawa, alai da sahabu na saka, domin su sun tsarkaka. Su ne na rike ko yaushe ban tabewa, domin darajar su rabu sanya na yi mataki. San ba illa turmi shi ke jure da ka, kai kayi gaba munabinka. Shin wai waye za ya ja da ikon Allah? Alhaji Aminu mai apple kai ka kwashe maki. Fannin dole ma in ce kai uba ne.
alhaji kai ke bamu, har ma da marayu kai ka zamo gatanmu. Alhaji Aminu mai apple jigonmu, alkaro maka ɗaukaka, makiyanka su kara sauɗaka. Ilyasu ne na faɗa kai ne bangonmu, Alhaji Aminu mai apple Rabi ya kara ɗauki. Mashin keken dinki aye, wasu ko aure kai musu suka samu mataye. Ilyasu waka mashin ka balla ne, domin kyauta linka Allah shi za ya biya ka. Alhaji Aminu mai apple babu alaye, har masallatai ya gina duk ya ba da ɗauki. Alhaji Aminu mai apple hal sassaka, har gida ya bani ya ce je kana saka ka. Banda kyautar mashin da ya bandan albarka, sannan ga katon gida san ba shakka. Alhaji Aminu na saka, godiya na yo a gare ka. Ka sami yabo ko da bangaren yin zaka. Alhaji Aminu mai apple samsam ba karaki. Tsara ka kwaikwaya halin shugaba ma ka ga dara, arzikin ka bai sana kasan ka kai mishi kyara. Shi yasa Ilyasu waƙar ka ni na rera, wasu maka tura su maka ziyara gun manzanka. Annabi Muhammad mai kai baya kara, mai san kashi za ya hau mataki. Ilyasu waka nan nake so yin tsaya. Alhaji Aminu Allah ya karo lafiya, domin darajar shugabanmu kairul anbiya, da Fatima na tsokar jikinsa gaba daya. Allah ka daɗe ne ɗaukaka, ko yaushe na dinga haskaka. Ka daɗa mini lafiya, tsarin sharrin makiya. Ilyasu waka a koda yaushe ka bani ɗauki. Aminu mai apple Rabi ya ja da kwana.